da ku da masu gidanku wallahi kuna da matsala, dole ne mu gaya muku gaskiya. Kuna da matsala, ƙiyayyar da al'umma suke muku ku kuke jawa kanku saboda mummunan halinku. Wannan alhamis da ta wuce ina Kano a gona ta, muna cikin aikin dawa, lokacin ga dawa wasu ma a tsaye ba su girbe ba, ga wasu sun girbe suna aikin, ga wasu sun girbe sun yanke sun dora akan sankace suna jira ta sha iska su zo su yi aikinta. A hakan 'yan Fulani suke cuso dabbobinsu su ci gonar wannan, su ciwa wannan hatsi, su firgita wannan. Ni shaida ne, ina cikin gonata da masu aiki muna aiki suka turo dabbobinsu. Muna cewa malam aiki muke fa, muna kan aiki ne fa na hatsi ba mu gama ba, amma wallahi kamar kana magana da dutse, kamar kana magana da dutse. Wannan yake ja musu a kashe su, a kashe dabbobinsu, a yi mummunan rigima da su saboda mummunan halinsu. Ta yaya a jiharku, a ƙasarku, a jiharku, a garinku, a gonarka ka je ka yi shuka, ka yi firi, ka yi maimai, ka yi huɗa, ka zuba taki, ka yi girbi, ka yanke hatsinka sai da komai ya nuna, ka gama shan wahalar da za ka sha, kawai kuma sai wani dabba izo ya turo maka dabbobi su cinye, sai ka sa masa ido? Bawansa ne kai? Shi sa ni ba na ganin laifin duk mutumin da ya rigima da 'yan Fulani, kowace irin rigima ce, kowane irin mataki ya ɗauka, duk tsaurinsa, duk muninsa, yayin da 'yan Fulani suka zo za su cinye masa hatsinsa, ya nemi musu magana amma suna kinsowa, ya gama duk wannan wahalar kuma ya sa musu ido su zo su cinye hatsin da yake bawansa ne shi. Ai bayan da za a yi wannan a zauna lafiya babu. Da haka wallahi tallahi hukuma ta ɗauki mummunan mataki, ko kuma in ce tsatsauran mataki akan waɗannan mutanen. Akwai renin hankali a kansu. Wai sai ka ji ana ba al'umma an ba da sati ɗaya ko sati biyu a yi maza a cire amfani. 'yan Fulani na zo, 'yan Fulani garinsu ne, gonarsu ce, a ban mutane a garinsu da hatsinsu su yi aikinsu a natsa su gama, amma ana firgita su, ana wai ga 'yan Fulani ga waye ga waye. Wannan yake ja ana kashe ku, ana kashe dabbobinku, ana munana muku zato, ana tare ku a wani guri a ɗau mataki a kanku. Don wani in kun fi ƙarfinsa a gonarsa to zai kuma yi haƙo inda shi ma kuma yake da ƙarfi ya halaka ka. Ba yanda za a yi a wannan marar da abinci yake tsada, rayuwa take wahala, mutum ya ɓata lokacinsa ya noma ya gama komai sai da ta nuna ka turo dabbobi su cinye. Ya ba zan kashe ka ba, ya ba zan ɗau mummunan mataki a kanka ba, tunda ni ba yaron ubanka ba ne ba. Wannan ita ce rayuwar da ake